Jama'a masu sauraro, ni ɗalibin ilimi ne, amma ina da ƙwararan tambayoyi. Na farko, menene bambanci tsakanin mai bautar wani Allah da masallacin da yake yin son rayinsa? Abu na biyu, shin bara kan halal ce ko haramun ko kuma makaruhi ce a hukuncin shari'a? Abu na uku, mai yasa fiyayyen halitta wadda shi ne ya zo da wannan addini amma baya cin sadaka baya kuma karɓan sadaka, amma yana karɓan kyauta ya ce ya yi amfani da ita? Abu na huɗu, me yasa sahabbai da suka biyo bayansa ba su tura ahalinsu su zama mabarata ba? Abu na biyar, ko da malamai a yanzu su ba sa tura 'ya'yansu su zama mabarata, sai dai 'ya'yan waɗansu. Wannan shi ne kuma dalilin da kuma shi ne sababi da sanadiyyar samun ƙasƙanci wa dukkan al'ummar Hausawa. Don abokan zamanmu ba sa yin hakan ɗin, kuma duk al'ummar da take yin bara to ta ƙasƙantar da kanta domin aiki ne na ƙasƙantattu. Shi ya sa idan mutum ya samu matsala ta same shi, wato ya shiga cikin jarabawa, aka halatta masa ya nemi taimako, amma na iya wannan lokacin kada ya mai da shi sana'arsa. Saboda addinin Musulunci addini ne tsararre, kimtsatsen addini mai mutunci wadda ya mutunta dukkan masu binsa, kuma ya hana masu binsa su zamto saforamai, sakarkaru marasa yin abin da ya dace. Ka duba yara almajirai barkatai a layi su yi kashi, su yi fitsari a gefen hanya da cikin gidajen mutane, wadda hukuncin hakan tsinuwa ne, in ji fiyayyen halitta. Shi ya sa ko da wuta da aljanna kowannensu sai ka yi aiki kafin a ba ka shi a matsayin sakamakonka. Da fatan Allah ya sa mu fahimta mu koma ga turbar haske.